ina ga ma sojoji mugaye ne fitattun mugaye ma an kana neman ka same su ka gama kwanaki ko wani tsoho suka kama ba abin da musu kai kaga dukan da suka mai ina suka ga imani su me suke muku sojoji har da ku ringa sanar su ya za ka ce me suka mana ga abu kiri-kiri suna yin su a gari kun san dai in mutum kai ba ka san gaskiya kai ba ka san gaskiya na fuskance ka ba ka san gaskiya ce wanda muke ga muku dole sai mun faɗa kai in da za a buta san soke sojan ba ji in bai abu ba in banda zalunci kawai su kama mutum su karya inda ana bin ka'ida ai mutum ba za a tafi masa haka ba wata ka'ida ce ba ma bi wata ka'ida ce ba ma bi to kwanaki saboda zan wuce sun kusa mun dore na ka gani ai bai kamata ba hanya ne da hanya dai su bai ci su ba sa gani amma kai ba gaskiya kake so ya za ka ya Allah ba shi Stop. Wait. ai kawai mu gware sai mu ga tsakanin kida leka shi ya fuskanci me ke faruwa ka gansu ana wajen kai Allah bai maimaita abin da kuke cewa a me muka ce mun banda yabo da kirari da muka dinga ga sojoji na gaskiya mutanen Allah sojoji mutanen mu sojoji bayan Allah na bare ai kai mutumin arziki kai abin da ai maimaita ce a tsaya mana yalla bai mun banda yabo da muka dinga zauna da Allah ka sa ka saurara ma ka kale sojoji su magana ni za ka ce waso da ai na kake so kai yalla bai ka you are kale very wannan stupid you are very stupid bend down you are very stupid to ai labari ya ai shikenan Allah ko wayan nan ka gane ko an je ya wa ba ba mu mu sunan ku ka mun wannan yalla bai ga Allah yalla bai there is no any excuse yalla bai let's go ai kace mu za ku duka ai hakuri yalla bai yalla bai yalla bai yalla bai Ya bari. aba yalla bai kace Stop. aba yalla yalla bai yalla bai yalla bai yalla bai kama mana shi wani dama ya fi yin magana ya fi kai ka san ni mutum ne wannan ya san ni aminin ka ne ya riga ya ce duka na ka gane ko kai dan lan kwado ai ko kai dan lan na ga ma na ke karnuka